wata sifa ce ta fara bayyana a can gaba kaɗan inda aka soma baƙin gumurzun, sai dai ba a ɗauki wani dogon lokaci ba siffar ta da bayyana. Ba wani bane illa Rihanna. Sai dai akwai wani abu, abun kuwa shine idan fa ba wani baƙin sani ka yi wa tsohuwar ba, to fa maganar a ce wai kama gane ta san bata ma taso ba. Duk da jikin nata ba irin zubar da jinin nan yake ba sosai, duk da kayan da suke a jikin nata sun yi fata-fata, to fa kallo ɗaya za ka fahimci cewa tabbas kamar an fa canza wannan fuskar. Sai dai ko kaɗan ba fa canza fuska aka yi ba, a'a, kaɗai kawai dai tsananin musifa har-hare ne da azabar fafatawa ne kaɗai na tsawon daƙiƙu 30 ne kacal. To a daidai wannan lokaci ne, a daidai inda take gaba kaɗan, wurin ya ɗan yi haske kafin su ma halittun su bayyana. Sai dai ba fa kamar yacce siffar su take ba a baya, a domin dukkaninsu babu wanda yake tsaye da kanshi. Uku daga cikin halittun daga daidai saitin kwiɓin cinyar tasu na hagu har zuwa ƙarshen ƙafafuwansu da kuma daidai saman kafaɗinsu na dama ba fa busu. Ko yaya aka yi, wataƙila sun baro su ne a can inda suka fafata yaƙin. A daidai gefe kaɗan wasu ne irinsu, wato dai 'yan uwansu. Sai dai ko kaɗan inda za ka kula sosai, to fa da tabbas za ka gane cewa su ɗin babu wani abu da ya same su, lau suke. Sai dai wani abin mamaki, su ma kansu ɗin ba sa iya tsayuwa da kansu a tsaye, duk su biyun. Sauran ukun da suka bayyana, idan ka kula sosai za ka gane cewa ɗaya daga cikinsu lallai shine wannan ɗan ƙarami wanda shine ma ya kira Ɗalasaman Zinin Giyash ɗin kimanin daƙiƙu 30 baya da suka wuce. To sai dai a wannan lokaci kansa ne ke ci da wuta kawai. Sauran biyun kuma ko shakka tsohuwar ba ta yi, sun fa daina numfashi tun ma kafin su yi da bayyana. Ajiyar zuciya tsohuwar ta yi kafin a cikin ƙarfin hali ta zaro wata 'yar ƙaramar sihirtacciyar wuƙa daidai saitin kwiɓinta na dama. Bata wani ɓata lokaci ba, ta yunƙura ta ƙarasa gaban kusa da inda halittun suke kafin ta ɗora kaifin wuƙarta a kan saitin wuyan na farko ta tsinke kan halittar. Sai dai ba a ɗauki wani dogon lokaci ba, ta aika su lahira gaba ɗaya, har da wancan ɗan ƙaramin da ma wa'anda ta tabbatar da cewa ba fasa numfashi. To amma sai da tsohuwar ta sake tura su lahira ba ma tare da sun san me ya sake kashe su ba. A daidai wannan lokaci sako ne ya bayyana a gare ta cewa an kashe ma'abuta iko 8 daga cikin ƙabilun jinsi 4 a sashen Indais filin fafatawa. Yi amfani da duk wata altan wanda za ya ba makashi damar zuƙe iko na wa'annan gawawwaki. A daidai nan wani sabon saƙon ya ƙara bayyana, sunan gawaki. A daidai inda sunan gawawwakin yake, idan ka kula sosai za ka ga wata 'yar ƙaramar alamar tambaya ce a daidai wurin. Sai dai hakan ba wani abin mamaki ba ne, ba don komai ba sai watakila abin da duk yake bata wannan saƙonnin da ta san tabbas kai tsaye ba daga ɓangaren ruhinta ba ne, wani abu ne wanda baya da wata alaƙa da su wa'annan jinsi, ko kuma dai watakila san bai san komai ba game da duk wani ko wasu da suka shigo a wannan wuri ba. Watakila kaɗai abin da ya shafi duniyan ne kawai yake da masaniya a kai. Sai dai wani abu da take ji a ranta, kamar fa ba ita ce kaɗai ba a lokacin da ta ga saƙo take karɓarsa ba, tana ganin cewa kamar wanda yake a nan, to fa shi ma yana karɓar saƙon. Da haka abin da wani ya aikata ko kuma wani abu ya faru da shi, to fa su ma za su iya sanin komai ta hanyar wannan iko da yake rarraba saƙo ko dai a iya filin fafatawar ko kuma a gabaki ɗaya da wani fortress ɗin. To ko ma dai menene, ba ta samu damar ganin sunan ɗaya daga cikin wa'annan halittu ba. Gefe kaɗan wani ɗan gajeren rubutu ne, sunan ƙabila Uzais. Kamata ya a ce ta yi mamaki, to amma san ba ta yi ba.
ai ko dama da bata ga sunan ya bayyana ba, tana da cikakken yaƙinin sanin sunan ƙabilar tasu. Ai ko babu komai, a gabaki ɗayan cikin duniya a zagaye take da iri-irin jinsuka da dama, daga cikin jinsukan kuma za su rarrabu zuwa ƙabila-ƙabila duk a cikin jinsi ɗaya. Hakan ne ma ya sanya bata yi mamaki ba a lokacin da ta yi arba da sunan jinsin halittun Zeus. Zeus Uzzius. Haha, ba fa ta taɓa jin sunan wannan jinsi da ƙabila ba. To amma abin da yake yi mata yawo a rai shine ta yaya za ta iya zuƙe ƙarfin wa'annan gawawwakin.